za a iya dakatar da ita ba ta cikin sauƙi ba da bama-bamai ba da kashe shugabanni ba, har ma ba da umarnin irin ita kanta ba. Wannan shine tsarin da wasu ke cewa ya bayyana dalili da yasa wannan yaƙi ba shi da maɓallin kashewa kwata-kwata. Bayan rugujewar rundunar Saddam Hussein a cikin kwanaki 11 a shekarar 2003, manyan hafsoshin Iran sun kalli abin da ya faru suka cimma wata fahimta cewa rundunar soja mai tsari guda tana mutuwa idan aka sare mata kai, ma'ana gwamnati musamman ma ta 'yan juyin hali ko kuma gwamnati ta dictators tana mutuwa yayin da aka kashe shugabanta. Saboda haka a shekarar 2005 janar Muhammad Jafari na IRGC ya tsara abin da aka fi sani da Mosaic Doctrine. Manufarsa ita ce a rarraba rundunar zuwa sassa 31, ɗaya ga kowace lardinta, tare da baiwa kowane sashe damar ci gaba da yaƙi da kansa ba tare da dogaro da cibiyar shugaba ba ko kuma umarnin shugaba. A cewar wannan bayani, kowace rundunar lardi tana da headquarter nata, ma'ajin makamanta, tsarin leƙen asirinta, umarnin gaggawa da aka riga aka tanada. Kowace tana umarnin gaggawa wanda already an tanadar mata da gurfanar da shi. Waɗannan umarnin za su fara aiki ne idan sadarwa ta cibiyar tsakiya ta yanke, ma'ana idan shugaba ya mutu wanda ke kula da rundunonin nan. Ba sai an jira umarni daga Tehran ba ko jagoran juyin hali ba ya yi magana. A cewar masu wannan ra'ayin, abin da ke kunna tsarin shine rashin samun umarnin tsayawa daga yaƙin. Ma'ana waɗannan rundunonin suka fara yaƙi to sun ta yi kenan, babu wanda ya dakatar da su. Rahoton ya kuma yin ikirarin cewa a ranar 20 ga watan Fabrairu, Isra'ila da Amurka sun kai hari kan cibiyoyin jagorancin Iran a wani farmaki da suka kira Operation Epic Fury. An kuma yi wannan zargin cewa Ayatollah Ali Khamenei ya mutu a harin nan a lokacin da suka yi wannan harin, yayin da hanyoyin sadarwa suka lalace sakamakon hare-hare da Amurka suka kai da haɗin gwiwar Isra'il. A cewar wannan labarin, rundunonin larduna 36 wanda already Iran sun ware sun ci gaba da kai hare-hare saboda tsarin yadda ya tanada a cewa in dai aka kashe shugaba to wa'annan rundunonin su 31 kurin ba ta wuta za su ta yi akan mai ko uwa da wabi. Shi yasa ka kasa tsaye da Iran gabaki daya. Kai har sai da ta kai ta kawo ma an kuma ana ikirarin cewa Hamas ne wacce Iran ita ta tallafa wa na tsawon shekaru da dama ta buƙaci Tehran ta rage hare-hare kan ƙasashen makwabta saboda irin lokutan wutar da ta dinga yi tana zana ƙasashen Larabawa. Shi a ƙarshe mai rubutu wannan labarin marubucin ya yi nuni da cewa wannan na nuna wani sabon saɓani ne a cikin abin da ake kira axis of resistance. A ƙarshe marubucin ya yi hujjar cewa matsalar ba wai Iran bace ba ke cin nasarar yaƙi ba, amma a cewar tsarin da aka gina ta ne ya kai ta matsayin da take yanzu. Shi isa komai nata tsarin da aka zo mata ya bambanta da kowace ƙasa. Saɓanin a Libya yadda aka kashe Gaddafi shikenan komai ya tsaya, aka kashe Saddam Hussein komai ya tsaya. To ita kuma Iran ta yi lanin komai ta gane cewa ba sai fa ta canza salo abubuwa su tafi da su. Shi isa tun da aka sheke Imam Ayatollah Khamenei aka dinga kashe general na sojoji da dama wanda ma muke ganin cewa Iran ya ake musu haka ne. To sai an dora ta ne akan system din da kowa za ka kashe. Already akwai wanda nan take ya san shi zai bi wannan gurbin, kuma akwai hukumomi waɗanda ko babu waɗannan za su ci gaba da wanzartar da aiki, ci gaba da tafi da harkoki yadda ya kamata.